Cewar Sheikh Ibrahim Khalil harkar fim ta halasta a Musulunci amma harkar fim wata halastacciyar sana'a ce a cikin addinin Musulunci matukar za a kiyaye ka'idoji da ya kamata a bi, iji shugaban zauren malamai na jihar Kano Sheikh Ibrahim Khalil a taron mai taken fim a Musulunci tsarinsa da kuma kalubale. An kira malam mai faɗakarwa Ibrahim Khalil domin ya yi tambihi kan tasirin fim ga al'umma tare da bayyana wasu daga cikin kalubalen da ya kamata masana'antar tashi ta kiyaye domin kawar da su. Sheikh Ibrahim Khalil a jawabin nasa ya ce sana'ar fim hanya ce mafi sauki wurin isar da sako tare kuma da yin tasiri a cikin abin da mutane suka kalla a cikinsa, duk da cewar wasu daga cikin malamai sukan soki fim wanda jama'a ba su gane ba a cewar malamai ba sukar fim din suke yi ba, illa suna sukar abin da aka nuna a cikinsa wanda bai dace ba, amma shi fim karan kansa ba shi da wani aibu. Kamar hakan alhaki ne ga hukumar tace fina-finai da masu duba fim kafin ya fita ga jama'a domin samar da abu nagartacce wanda ba za a soke shi ba ko bayyana wani aibinsa. Malamin ya kara da cewa a lokacin daular Usmaniya shekara kamar 304 ko ma biyar da suka shuɗe an so a yi wani fim na annabi Musa alaihi salam wanda wasu Yahudawa suka ce za su yi, amma da aka tambayi daular Usmaniya sai suka ce ba za a yi wannan fim ɗin ba. Amma daga baya abin da malamai suke kai a yanzu, hatta malaman Saudiya ta cikin littafin su Al-Lajnatu Da'ima wato kwamitin fatawa na dindindin sun yarda cewa za a iya yin fim, sai dai sun yi magana akan abu guda biyu. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ake so a yi fim akan shi ko akan wani annabin da sauran sahabbansa, to wannan jarumin ba zai fito fili mutane su gan shi ba kuma yayi acting a matsayinsu ba, sai dai ya zamana kamar da aka yi fim din na annabi Ibrahim wanda sai dai a ji maganar mutum amma siffar ba za ta bayyana ba. Amma duk wani wanda ba annabi ba kuma ba sahabi ba, to kowane mutum zai iya fitowa yayi acting kamar su, wannan babu laifi. Da yake zayyano irin tasirin fim ga al'umma, malam ya ce fim ko sinima ba laifi bane a cikin Musulunci, sai dai idan abin da aka yi akwai laifi a ciki. Shi kuma fim wata hanya ce ta isar da sako, domin akwai hanyoyin tura sako uku da muke da su, shine ko ka ji ko ka gani ko kuma ka karanta. Shi kuwa fim ya haɗa wannan hanyoyi guda biyu, tunda ta haɗa ji kuma da gani, kuma ita ce hanya mafi saurin isar da sako saboda mutum yana ji kuma yana gani. Bugu da ƙari akan samu wani mai ɗauke da rubutu wato subtitle. Kun ga kuwa an haɗa hanyar isar da sako guda uku kenan. Sannan ba za a hana fim ba domin baka da wata hanyar isar da sako da sauri kamar fim. Shi yasa malamai ba su taɓa haramta fim ba, sai dai su ce abu kaza a cikin fim bai dace ba, kuma kai baka zauna kaga fim ɗin har zuwa ƙarshe ba ballantana ka yi hukunci. Don haka fim yana da tasiri matuƙar gaske ga al'umma wajen canza musu halayya ta hanyar kwaikwayo. Da yake zayyano irin ƙalubalen da ita kanta masana'antar fina-finan Hausa ta shiga, ya bayyana cewa akwai rashin saka hannun gwamnati a cikin wannan masana'antar, kamar yadda wasu daga cikin gwamnatoci suke yi na ba da kuɗi domin a shirya fim kan doka da oda ko wani abu da ya shawa mutane kai, musamman wasu daga cikin cututtuka da ya kamata mutane su sani da hanyar kariya ta hanyar shirya fim. Sannan akwai wani ƙalubale da mu kanmu malamai da muka tashi domin ganin an samar da wani ƙauyen shirya fim wato film village da gwamnati ta so ginawa, amma da su kansu 'yan fim ɗin aka yaƙe mu, wanda kuma a da mun ɗauki alwashin tsayawa tsayin daka don ganin mun kare ta daga duk wani tunani da jama'a suke yi a kai. Akwai ƙalubalen da har yanzu mawadata ba su gane cewar ana samun arziki a cikin masana'antar fim ba, ba su san kuma amfaninta ba. Daga cikin ƙalubalen akwai yadda wasu daga cikin 'yan Kannywood ke kambama magana ta hanyar rashin jituwa da wasu daga cikin jarumai wanda suke yi da fada, wanda kuma da zarar hakan ya faru za a fito a ta yayatawa, wanda hakan bai kamata ba. Kana akwai ɗebo marasa hankali a cikin fim, ba wai masu hankali ba wanda kawai da zarar fim ya fito shikenan. Ba a zuwa a nemi wanda yake da cikakkiyar sana'a, ba a zuwa a nemi wanda yake da cikakkiyar sana'a kan abin da fim ɗin ya kunsa, kan a ce an fara fim ɗin domin samun ilimin yadda fim ɗin zai ja hankalin 'yan kallo. Har wa yau Malam Ibrahim Khalil ya bayyana cewa akwai buƙatar samun ƙwarewa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood wanda yanzu ake da ƙaranci. Shi ma a nasa ɓangaren mai riƙon mukamin shugaban ƙungiyar Mofan ta ƙasa rashin jihar Kano Malam Salisu Muhammad Ofisa a jawabinsa jim kaɗan bayan kammala taron ya bayyana farin cikinsa akan wannan gagarumin taron da ya jagoranta, ya kuma shaidawa mujallar fim muƙaddashin shirya wannan taron faɗakarwa da kuma buɗe baki. Ya ce wannan taron mun shirya shi ne domin samar da haɗin kai ga junanmu,
sannan zai jaddada dangantakar mu, sannan kuma zai ba mu wata kima a waje wanda mutane suke kallo kamar ba mu taɓa shirya irin wannan ba. Muna so mu cimma abubuwa da dama kamar yadda muke so mu kalli ita kanta harkar fim ɗin a musulunci da kuma tasirinta ga al'umma, tare da ɗaura ɗamara wajen ganin mun fuskanci ƙalubalen da ke damun Kannywood. Sannan muna so mu haska wa gwamnati cewar akwai abin da ya kamata a taimaka, musamman yadda ake fama da rashin jari. Mujallar fim ta rawaito cewa jarumai da dama ne suka halarci wannan taron, wanda suka hada da mata da maza irin su Ibrahim Mandawari, Awalu Ismail Marshal, Hassan Giggs, Kamal S Alkali, Tiwai Sha'aban, Sani Danja, Yakubu Muhammad, Bala Anas Babillata, Ali Jita, Salisu Gidigo, Umar Gombe, Shaibu Idris Lilisko, Ismail Khalil Ja'in da sauransu. A bangaren mata kuwa akwai irin su Asma'u Sani, Hawa Bello, Saratu Gidado, Tima Makamashi, Maryam CTB, Hadiza Akabara, Hadizan Saima, Mai Jidda Abbas, Ladidi Fage, Aisha Abubakar da sauransu. An ci an sha, an sada zumunta ta hanyar ɗaukar hotuna tare da zama teburi ɗaya wajen cin abinci, wanda aka gudanar bayan an kammala sauraron jawabin Malam Ibrahim Khalil. To, sai dai mujallar fim ta lura da cewa wasu daga cikin manyan jaruman da ke Kano ba su halarci wannan shan ruwan ba, inda aka danganta hakan da bambancin ra'ayin siyasa da ke tsakanin 'yan fim ɗin. Muna so mu cimma abubuwa da dama kamar yadda muke so mu kalli ita kanta harkar fim ɗin a musulunci da kuma tasirinta ga al'umma, tare da ɗaura ɗamara wajen ganin mun fuskanci ƙalubalen da ke damun Kannywood. Sannan muna so mu haska wa gwamnati cewar akwai abin da ya kamata a taimaka, musamman yadda ake fama da rashin jari. Mujallar fim ta rawaito cewa jarumai da dama ne suka halarci wannan taron, wanda suka hada da mata da maza irin su Ibrahim Mandawari, Awalu Ismail Marshal, Hassan Giggs, Kamal S Alkali, Tiwai Sha'aban, Sani Danja, Yakubu Muhammad, Bala Anas Babillata, Ali Jita, Salisu Gidigo, Umar Gombe, Shaibu Idris Lilisko, Ismail Khalil Ja'in da sauransu. A bangaren mata kuwa akwai irin su Asma'u Sani, Hawa Bello, Saratu Gidado, Tima Makamashi, Maryam CTB, Hadiza Akabara, Hadizan Saima, Mai Jidda Abbas, Ladidi Fage, Aisha Abubakar da sauransu. An ci an sha, an sada zumunta ta hanyar ɗaukar hotuna tare da zama teburi ɗaya wajen cin abinci, wanda aka gudanar bayan an kammala sauraron jawabin Malam Ibrahim Khalil. To, sai dai mujallar fim ta lura da cewa wasu daga cikin manyan jaruman da ke Kano ba su halarci wannan shan ruwan ba, inda aka danganta hakan da bambancin ra'ayin siyasa da ke tsakanin 'yan fim ɗin. Kuna sauraron waɗannan ƙayatattun shirye-shirye ne daga tashar SST Hausa TV. Ku yi mana subscribe domin kasancewa a kodayaushe tare, sannan kuma mu iya sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayataccen shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar SST Hausa TV tana alfahari da kasancewarmu tare da ku, domin wannan tasha kacokan an yi ta ne domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.